Sunana Fatima Gulfaghani. Daga wani gari? Daga garin Kaduna. Ko za ki bayyana mana wani farin ciki kike ciki a wannan rana? Gaskiya ina cikin ɗanban farin ciki sosai. Don gaskiya shekaru da dama mun saba shirya wannan program ɗin, amma gaskiya na wannan shekarar da muka shirya, gaskiya na ji daɗin shi sosai, na ji daɗi ba zan iya misalta irin farin cikin da na yi ba sosai, don gaskiya don daɗin farin ciki da na yi sai da na zubar da kwallana saboda murna na muna tare da Sayyida Zahra inda muke, muna ji a jikinmu Sayyida Zahra na tare da mu, Imam Ali yana tare da mu, alhamdulillah, kuma program ya yi kyau. Gaskiya mun saba shirya shi kusan shekara na 4 kenan, amma gaskiya na wannan shekaran special ne sosai. Gaskiya sai wanda ya zo ya gani gaskiya zai karar da haka, saboda ko yanayin gurin misali da mukan yi shi a irin fudiya haka, akan yi shi irin fudiya markas, to gaskiya wannan karan an samu ci gaba, alhamdulillah an samu har gashi wannan shekaran an yi shi a hall kamar yadda kuke gani. Okay, to wani sako kike da shi ga yan uwa na gida da ba su samu damar zuwa ba, musamman Shurafa? So sakon da nake da shi, na san akwai yanayi, gaskiya akwai inda sun so su zo, gaskiya yanayi ne yasa ba su zo ba, akwai kuma wa'inda ba yanayi ba ne, kamar irin sun ɗauki wasu al'amura sun fifita shi, tunda ka ce Shurafa, so ya kamata a ce sun fifita aikin gidansu ne fiye da wani aiki. Ya kamata a ce irin waɗannan munasaban idan suka zo mu yi ƙoƙari mu ringa zuwa, saboda ta haka ne za mu san junanmu, sannan za mu ƙarfafi kanmu akan aikin da yake gabanmu wanda Sayyid ya ɗaura mu a kai.